Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dirƙashi, ku duba ku gani, Bashir mai shadda, aurensa da zai yi 13 ga wannan wata wanda muke ciki. Wanda wannan jarumi ne, kun san shi a masana'antar Kannywood, fitaccen jarumi ne. Duba da yanayi da irin laifin da ya haɗa wa wannan jaruma tashi, ku biyo mu cikin shirinmu za ku gani, za ku kuma inda ya yi bayanin wannan abubuwa da ya haɗa. Kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Matuƙa yana murna, yana farin ciki ganin wannan akwatuna da ya haɗa wa sarauniyarsa. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.